dalle. Je ne dawo baba. Kai waje? Eh, to ka hankali a hankali baba. Kama ni. Muna bari ne dawo baba. Hege baki. Wa, tunda na hango tsalili ya fure wa. Bari in tafi. Tunda yaran na je fitsari ya dawo. Na malamalin da ta ishe ni. Mutum ne mai matuƙar hadari. Allah ina ka sani. Wallahi na ɗan biyu wa nan. Na ganin kina ɗan buɗe. Yau dai gashi mun haɗu. Dama kai ba makawo ba ne? Kawu? Mutum ne mai matuƙar hadari. Kawu dama kai ba makawo ba ne? Take yaro, ba ka gaba ta ɗin. Ba, na tsan a sassaraka ne. Yaro na tsan a sassaraka ne. Kai lallai ma tsohon ne. Hege baki.